annabi sai su kushe su te shashanci ma kake yi. Salati in ba su suka yi ba su gafurta shi cikin bulayi. Duk wani shayi banda na su ce muku dama bai da baiwa. Bacci ya kare wa bayi. Tun daga nan komai ya kare na alfarma guzure ya saura. Duk wani jin daɗi ya kare a yau wala ke ba da gara. Talauci kaskanci haramci suka yi katutu babu kara. Malam komai ya salamce da an taɓa annabi babu kowa. Da alƙalamin kuka nake yin rubutun nan dan bai da daɗi. Allah ya ji kan rayuwa yanzu mai raya ta ake wa kaudi. Har ai suka ko a bibita wani lamari kan nasa faɗi. Kuma kasa ganin bala'in da ke daɗa tinkaro mu aiwa. Kai bayi kowa ya farka idan kuma an akwai gumurzu. Domin ga wata guguwa nan tana tasowa yanzu. Idan kai zo karshen ku ya zo tana muku ne dan rai ya zo zu. Billahi al'arshil azimi da ta zo sai ta binne kowa. Shi ya kare wa bayi a farka kuma wasu ke ba. Kare janabin sai ya kauna.